الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غوديا تتبتا الله تبارك وتعالى دي هذا فسكو كيمو اوانن بابا مسلاتي na juma'a a wannan babban gari na Shalen, karamar hukumar Shalen a jihar Adamawa a masarautar mai martaba da kuma karkashin karban bakuncin shi mai martaba sarkin Shalen. Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Mun zo wannan gari mai albarka saboda aiki mai albarka, aikin buɗe masallaci a ɗaya daga cikin masarautu da suke ƙarƙashin wannan gari mai albarka na Shalen, wanda ɗazu muka buɗe wannan masallaci da taimakon Allah. Muna muku murna al'umma musulmi na wannan gari na samun karuwar masallaci na juma'a a wannan gari naku mai albarka, da kuma karuwar wasu da suka musulunta a yau din duka. Fatan mu Allah ya tabbatar da musuluncin su, kuma Allah ya kara mana yawan irin su. Allah ya daukaki addini a wannan gari na Shalen, kuma Allah ya karfafi dukiya da arziki, ya zaunar da ku lafiya, ya sa adalci da alheri da albarka ya mamaye ku. An umarce ni da na zo na gabatar da nasiha a wannan masallaci mai albarka, mai tsohon tarihi, wanda kusan duk wanda yake zaune a nan shi ma haka ya tashi ya ga masallacin nan bayan jaddada gininsa da aka yi. Fatanmu Allah ya ji ƙan iyayenmu da suka gina shi, Allah ya kai haske kabarinsu. Malamai sun gabatar da nasiha. Malamin farko mai gabatarwa, Malam Usman Murshid daga jihar Gombe, daga garin Kumo, Allah ya saka masa alkhairi, wanda ya gabatar mana da dan uwa a babban malami Alaramma hafizin alqur'ani Sheikh Tajuddin, ɗaya daga cikin matasan malamai masu da'awa a garin Kano, Najeriya, Allah ya saka masa alkhairi. Sai malami na biyu ko na uku shine dan uwa na Takwarana, sunan mu ɗaya, sunan baban mu ɗaya, Abdullahi Usman Shalen, ni kuma Abdullahi Usman Gadan Kaya ko kuma in ce Gadan Katifa. Sai wani ya ce kai sunan naka kuma Kaya a ciki, ai bai yi ba. To Allah ya mana afuwa. Dukan su muna musu addu'a, Allah saka musu alkhairi. Sun yi mana shimfiɗa mai kyau ƙwarai da gaske. Ku kuma Allah ya muku albarka, kun zo masallaci da wuri yau insha Allahu ta'ala, dan nuna wa Allah godiya akan wannan buɗe masallaci da mai martaba mai Shalen ya jagorance mu, da kuma musuluntan 'yan uwa da suka samu shiga. Muka ga ya kamata mu zo mai wannan wa'azi da wannan karatu wa al'umma wannan gari. Me kamata mu zo mu fita ba a ce komai ba.
in wani musulmi bari ne amfani da wannan dama in tunatar da mu wani abin da yake damun mu da ni da ku gaba daya wanda haƙiƙanin gaskiya duk wanda kaga ya shiga wuta bayan ya mutu to ya fada cikin wannan kazanta ne da zamu yi magana akan ta gaba daya zamu yi magana ne akan datti da kazanta da dan adam yake jefa kansa yazo ya da na sani kuma ya fada wutar Allah Allah ya kona shi yayi kuka kukan da ba zai masa amfani ba wal iyazu billahi shine zunubi da saban Allah illolin zunubi illolin saban Allah matsalar da saban Allah ke jefa dan adam illa da bawa yake jefa kansa nisantar ubangiji da yake yi yayin da ya rungumi sabawa Allah ko babanka ne kake saba masa zaka ga kana yin nesa da shi mai gidanka in kana saba masa zaka ga kana yin nesa da shi shugabanka in kana saba masa zaka ga kana nesa da shi mijinki idan kina saba masa zaki nesa da shi matarka in kana saba mata zaka yi nesa da ita shi sabo isyan jayayya ne da cewa ina son abu ka ce ba za ka yi ba kai abu ba za ka yi ba daina abu ka ce ba za ka daina ba idan an ce wani mai saban Allah ne wani mai aikata zunubi ne to kamar wani yana jayayya da Allah Allah ya ce kar a yi shi ya ce sai ya yi Allah ya ce a yi shi kuma ya ce ba zai yi ba to ya za a zauna lafiya ya za a gamu da ubangiji lami lafiya akwai damuwa duk wani bala'i da ka gani bala'i ka san bala'i ko Allah kiyaye mu da bala'i kullun addu'a muke Allah ka raba mu da bala'i na duniya da lahira duk wani bala'i da ka gani tushensa asalinsa saban Allah ne masifa da ke faruwa a bayan ƙasa ko ta same ka ko ta samu wani naka asalin Allah aka fusata yasa wannan masifar ta faru sace sace ne gobara ne hadaruruka ne asara ne rasa rayuka ne ta'addanci ne zalincin manya ne barna da ake yi da fusata Allah shi yasa mutane suke ta girban abin da suke aikatawa idan kaga an yi fari Allah ya rike ruwa ruwan ya ki zuwa sako ne da laifi da mutane suke yi wa Allah Allah ya fushi ya rike ruwan sa idan kaga talauci na masifa yayi wa mutane yawa da kashe-kashen rayuka da zubar da jini da tsoro da ya mamaye zukatan mutane babu aminci zunubi da saban Allah da ake yi shi yasa mutane suke ta girban wannan laifi ku saba wa Allah Allah kuma ya jarbe ku da bala'i da masifa da tashi hankali kaga shi ya kamata musulmi su tuna da hadisin da manzo Allah yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman ka taimaki dan uwanka azzalimi kaji sai yace dan uwanka azzalimi wanda yake zalunci ko wanda aka zalunta duka taimake su sabai suka ce mun san yanda zamu taimaki wanda aka zalunta amma me yin zalunci shi kuma ya zamu taimake shi annabi yace ka rike hannunsa ka hana shi yin zalunci idan ka rike hannunsa ka hana shi yin zalunci ka taimake shi malamai suna bayani cewa duk wani sharri da ka gani a duniya ko a lahira la ilaha illallah duk wani sharri ai ka ji ana cewa sharri Allah ka raba mu da sharri ko wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri an-nafasati fil 'uqadi
شر كذا شر كذا دول شري لك غني الدنيا كل آخرة سببين فاروار وانن شرن ليف فكاني دا اكي والله سابا وبنجي دا اكي زنبي دا اكرم قما زنا شنجيا چاچا قريا چغربا ساتا زالنشي يودرا چن امينشي cin mutunci zamba cikin aminci cin amana fin karfi kwace mulkin zalunci mulkin cuta mulkin cin haram mulkin kama kariya mulkin danniya rayuwar kashin dankali manya a sama talakawa kanana a ƙasa matsi takure mai karamin karfi duk wannan laifuffuka ne da bai kamata mu rinka yin su ba kuma idan mun yi kafin a je kiyama tun daga duniya Allah zai fara gana mutane azaba su ta fadawa cikin walhalu malamai suke cewa da kuna gani da ido da za ku ga yanda saban Allah yake rugurguje gidajen mutane kawai idan ku ne baya nuna muku da kuna gani da ido da kun ga yanda saban Allah da zunubi yake rugurguje rayuwar dan adam mallan kaga mutun Allah ya masa duk wani rufin asiri yafi karfin abin da zai ci yafi karfin abin da zai sha yafi karfin sutura yafi karfin gurin zama yafi karfin makka da hajji da umra yafi karfin yafi karfin yafi karfin yafi karfin amma abun mamaki baya iya nesanta kansa da zina ko shaye shaye ko cin haram ko mu'amala da riba ko cuta a dukkan wannan rufin asirin da Allah ya masa nema yake hakkin wani ya bi ta gaban sa ya mulkushe wannan hakkin yanzu irin wannan wanda Allah ya masa wannan rufin asiri ya fadi ya mutu ya je wajen Allah ya ce masa me wata gela ma ka ce wai talaka ko yana da uzuri ya je ya sata bai da abin da zai ci kaifa yanzu galibin waɗanda suke sace kudaden mutane a gwamnatoci zaka ga duk waɗannan abun sun fi karfin su wurin zama ya fi karfin sa aure da iyali ya fi karfi sutura ya fi karfi zirga zirga a duniya yafi karfi abincin da zai ci duk abin da yake ci yake so a kasar sa zai ci yafi karfi amma kuma hakkin talakawa zai bi ta kan teburin sa ya kwace ya rike ya gina yanzu mutane saboda tsabar rashin tsoron Allah sun sata sun sata sun gama gina nan din sai mutun ya je yayi alfahari ya sai ka ta farin gida a America ka ta farin gida a Ingila ka ta farin gida a Australia wani jiragen sama yake sai ya aje parking a airport kawai duk watan duniya ana biya musu kudi duk minti ɗaya idan jirgi ya zauna a airport sai an biya mai kudi ina zaka je bai da inda zai je yana ciwon kafa yana hawan jini ciwon zuciya gidan da ya siya a kasashen turai din nan sai shekara biyar bai je ba wani bawan Allah ya zo a gabana yake gaya mu wai yana gaya mu shi fa yayi nisa ai yanzu haka mallan ina da gida a Australia na sai wani ma a kasar kaza yayi ta lissafa mu yana siya sai nace yanzu gidan da ka siya a kasar kaza din nan a shekara sau nawa kike zuwa ce wallahi sai shekara biyar ma ni ban je ba mallan kawai na siye shi ne wai ko zan yi transit ko zan wuce dala miliyan nawa ka siya barkace amma wallahi alazim ina gaya ma a cikin makotansa 1 2 3 akwai wanda yake kwana da yunwa a cikin dangin uwar da ta haife shi akwai wanda wallahi bai da suturar da zai saka amma shi yana jin ya kai su ɗebi kudin al'umma su kai kasashen turawa su ajiye mai kwan masu sata su gina abubuwa da al'umma za su amfana 'yan kasa za a dauke su aiki
da kudin ma satan ka gina wani abu ka dauki mutane aiki alal akalla ai an rage zaman banza to sai su diba sai su kai kasashen turawa wani yace mu yace wallahi tallahi mallan zaka je kasashen turawa nan ka je kasar kaza za a nuna maka wani mall iya ganin ka sai a ce ma na dan Najeriya ne fa gabaɗaya turawa ne a cikin suke aiki amma ba na bature bane ne baki ne dan Najeriya kuma yake iya kwashi shekara biyu kuma bai je ba lissafi ne a takarda kawai sai dai ya rinka ganin a kwabbansa da ɗan dalolinsa a cikin wayarsa kurin a yayin da masallatanmu suka mutu saboda bara a yayin da ba mu da makabartu a wasu garurukan na ranje da Allah musulmi makabartarsu ta cika an rasa inda za a yi makabarta inda za a binne mutane bala'in ya kai ga attajiranmu masu kuɗin wasu wallahi filin makabarta ba sa iya saya a yayin da asibitocinmu ba gado ba gadan da talaka zai kwanta a yayin da kaza da kaza da kaza mutum ya rungumi saban Allah ya manta da Allah wal iyazu billah da saban Allah ne Allah yake cire mutane duk wata ni'ima kuma matsalar shi ne malam ba wai kai dai ba yanzu kai zaka zo ka aikata sabo ta dalilin sabanka Allah ya jarabi mutanen shalen da wata cuta ko kwalara ko kanjamau ko wani bala'i mutum ɗaya biyu ne suke wani sako da Allah baya so sai Allah ya jarabi mutane da wannan bala'i wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ku ji tsoron ku kiyaye Allah ku ji tsoron fitinar da idan ta zo sauka ba wanda ya zalincin kade za ta samu ba idza jaa al bala'u ya ummu salih wa talih in bala'i yazo da na kirki da na banza duk yake hadewa tare da shi da ka yau in wani mai sako a cikin mu zina kake yi shan taba kake kwaya kake sha kwace kake yi phone nine kake yi yaudara kake yi saba wa iyayen kake yi haram kake ci ka sani cewa wannan bala'in da kake aikatawa sai ya shafi makocinka sai ya shafi nan uwanka sai ya shafi wani da wani idan sako yazo sai ya kwace ni'imar Allah a raba mu da kwanciyar hankali a raba mu da yalwar arziki a raba mu da amfani na gonan nake albarka sai a dora mana masifa ka ta noma sai Allah ya hana amfani yi sai ka nemo taki ka zuba takin kuma ka zuba kudin taki daga karshe in ka girbe amfanin ba lalle ka samu kudin takin da ka zuba ba albarkaci aka cire malam ka zuba kudi jari a kasuwanci kana tsammanin zaka ci riba in shekara ta zo sai a rubuta maka asara albarkaci Allah ya cire ka sayi mota ta haya maimakon ta rinka kawo maka kudi sai ta rinka yi maka bala'i kullun gyara in shekara ya zo sai ka buga lissafi kaga asara ne albarkaci Allah ya cire ko da laifinka ko da laifin waninka a ta haifan yaya ga su ana gadara haihuwa ana tarawa amma yayan ba albarka daga barawo sai mai shaye-shaye sai mai zagin ubansa sai dan zaman titi sai mazinaci sai dan luwadi sai dan daukan takalmi a masallaci sai barawon waya tarkace dai gashi nan amma duk wai musulmi ne ka kasa gane a wace makaranta ake koyar da su waɗannan abubuwa sai ka ji ai rayuwa ta lalace ba wani wanda ya sai aje motar sa a kofar gida bai kule ta ba dan ku in yayi wasa yana tafiya wani zai zo ya haute ta bare ta takalmi mai tsada ba kai saka zo masallaci ba kaga dai gurin Allah ka zo kaga dai sallah ka zo billahi alazim kana sallah kana sujada kana tuna takalminka da ka manta a kofar masallacinka dan ba lalle ka dawo ka same shi ba wayarka a masallaci wani aka sa hannu aka tsame masa waya a sahu wani matsiyaci aka kama shi a wani masallacin juma ka san me yake yi sai ya zo da wuri da charger da extension wire yar yau sai ya jona a socket saboda ranar juma ana zuwa sallar juma kuma mutane ka san duk inda mutum ya ga charger ta banza sai ya ce bari ya jona wayarsa
koda kana ɗaya ne sauka waya sai ya ce bari ya dan jona to shi wannan barawon sai ya zo da chajoji chajoji kala kala amma din na iska ashe barawo ne sai ya zo ya kama nafila da sallah sai ya jona da ka zo ka gani charger empty sai ka jona wayarka sai ya je ya samu wasu wayoyi na ƙarya irin wayoyin nan kamar na wasan yara ga waya mai tsada ga sai zona sai juna mata charging sai kamar tana charge ga manyan manyan wayoyi suna yi kai in ka zo sai ka sa naka in ka saka kai san hunga ba kana can kana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim yana yin sallama tunda wayoyi suna da yawa sai ya zare wannan ya zare ya zare wanda ku zuba sai zuba su a jihu ya ƙara gaba zaka dawo ka tarar da charger da chargojin gaba daya ina wayarka mutumin yayi gaba zai tabo wani masallaci ya jido na haka yake yi zalunci hatta a masallaci saban Allah hatta a masallaci akwai wanda yace yazo sallah da dubun sa 20 aljihun sa shi dai an yi sujada ya ji wani yana ta motsi haka yana ta motsi shi tsoron Allah ya hana shi abu ne ya dauka wato ta kawaci ashe mutumin nan motsin da yake yin haka din nan da yake yi wato wato yatsun sa haka ya saita saka yana kokarin zirawa in ya motsa shi ce subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah malan sai dai zare kudin nan ana cikin tsakiyar sallah kawai sai ya fita kamar alwalar sa ne ta warware wallahi malan sai bayan an gama sallah an gama lazimi an yi komai goganka yazo zai dauta kalmi zai fita a masallaci sai ne 20,000 din sai rasa ai daga masallacin ya kama zage zage tukun da dura 20 ka san wa ya sace masa dan uwansa ne musulmi da suka yi sallah sau daya yau lalacewar musulmi saban Allah da rashin tsoron Allah mutane ya kai ga a masallaci suke sa hannu su sace mutum kudi wani kuma ka san yanda suke yi idan sun zo sai su hada sahu da kai ku yi sallah ka san akwai masu irin ɗabi'ar in mutum ya zo yin sallah sai ya sa wayarsa a gabansa to idan ka zo ka jefa wayarka haka sai su zo su jona maka sallah irin su ma mu ne to sai su tura ka gaba ka gani ai sallah kake yi za ka ɗauki wayarka ne ba za ka ɗauka ba sai a tura ka gaba sai a ci gaba da sallah الله أكبر سميع الله لمن ربنا ولك الحمد الله أكبر أن شجدا سيد إيه دوكي وي سي سو كيدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر أنا دقا وسيد وندي سا چوير سي فيدا إن أنش سا أنسا مون ودد دي جونا جونا إن با سامو با إيه كبرا دي بي سي داوا وكسا دا كي ما ناوان چان الوزسا وروري كنا السلام عليكم كنا دوبا وي كي غبا كومي يا أكي كي يا ويا تشا وكي أنا دوكا تونن چو لا متومن نني دوكا ya tafi malam wannan wai fa ƙorewa ce ta sata a cikin masallaci akwai wanda aka kama shi kaga wannan fanka ta masallaci ya auna kudin ta nawa ne sai da yazo ya satarta da yazo ya duba ya ga ya zai ya sata babu teburi na karatu babu kaza ka san me dauka qur'ane ya dauka izu 60 ya jera su nan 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 wallahi randa dan uwa yake ga mu wannan abu nayi mamaki yace malam mu a wajen mu ya faru ya dora qur'anai izu 60 ya taka ya hausu da sifaninsa da komai ya kwanto fankan nan Allah da ikon sa sai da ya gama kwanto ta tarin jayo shi sai ya rikito ya fado yana fatowa sai ya kare gida biyu yayyayi ya tashi ya gagara halla dan yazo kiran as-salatu khairun minan nawmi kiran farko sai ya tarar da mutun a kariye a cikin qur'anai ya aka yi yace bazan maka ƙarya ba barawon fanka ne ya taka qur'ani ya fado ya kare wannan sata sata an fulfayan masallaci fa inda ake kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar ina magana ne akan lalacewar musulmi da saban Allah da muka rungume shi ba ma tsoron Allah a cikin al'amuran mu bushewar zuciya da kekeshewarta an fulfaya ta masallaci billahi alazim sai mutun yazo ya bame ta ya goya ta a babur ya tafi da ita ya sace ta famfan masallaci a ban daki bai tsira ba yau wannan al'umma wai a cikin mu wai akwai barawon famfo na masallaci na ban daki na tsarki matsiyaci ka san da me yake zuwa da sifanarsa in yaje yana kashi ya tsugunansa pap pap pap
sai buge da leda sai yake zuwa sai ya cusa sai zuba abu sai fita wannan ni ya faru a masallacin mu na gani ina ta fada wa masu gadi yayi ake sata ce wallahi malam masu zuwa sallan nan ne akwai barayin famfo na alwala su saci na ban daki su saci waye yake dan uwanka ne musulmi yaro na banza da ka ajiye shi ba makarantar boko ba ta arabiya ba sana'a ba aiki zauna gari banza su je masallaci su saci takalmi su saci famfon masallaci su saci kaza su saci kaza to qur'ani ma ba daina sata ba qur'ani na rantsa da Allah yanzu in ka saka sabon qur'ani sabo gadagal a masallaci ka bai saci daya zaka dawo ka neme shi ka rasa akwai ƙwararren barawo shi kuma qur'ani yake sata يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا الأمة النبي ده وانا نام جيم قال النبي ده وانا نحل أكرمك الله وران كيردي أكوي وان ده كاماشي والله زنيجي شم بلاي كي زنيد دما تربان ذا أتكم ما كبرتا نيلو كتشند أكرم وانا أبو نتشند وانا ده كلا أكتشي لابيان سكالو زنا ya samu yarinya ya kwantar da ita tsakanin kabari da kabari yana zina da ita an sha kawo mana kukan an kori yan wiwi a cikin makabarta da ido na na sha gani ina wucewa ta wata makabarta akan kabari karfe 10:11 dare zaka ga yaran mu musulmi matasa mutum yana zaune akan kabari yana zukan wiwi musulmi ya shiga makabarta ya tsuguna akan kabari yayi kashi kashi wallahi ban yi maka maganan barayin mutane ba masu tone kabari yana wari su saci wani kashi a jikin shi da duk inda aka samu sabon kabari in dai ba makabar ba mai gadi a makabarta to zai iya yiwa a samu barayi masu yankan private part na mutum akwai mai yankan azzakari akwai mai yankan farjin mace akwai masu cire nonon mace akwai masu yankan naman duwawu akwai masu cire ido akwai masu cire yanke fuskar gaba daya ko da azumin nan muna tafsir a garin Komo Gombe local government Gombe state na rantse muku da Allah a cikin tsakiyar azumi akwai matar da ta mutu wasu mutane suka yanki dare karfe 2:00 dare an fara sahur suka je suka farke kabari suka kwashe jikin wata mace suka ɗebe fuskar ta gaba ɗaya da lebanta da bakin da hancin suka kwaranye ta suka cire al'aurar ta suka cire kaza dinta da azumi ya kai wannan abu kuma wallahi da za a kama su zaka ga masu sallah ne in nayi ta lissafa muku abubuwa da mutane suke yi na saban Allah na rashin tsoron Allah to ku sallama ku yadda talaucin da yake damun mu rashin zaman lafiyar da yake damun mu tsoro da ya dame mu rashin aikin yi zauna gari banza muna ta addu'a muna ta roƙon Allah amma abun gashi nan kamar jiya kamar gobe waɗannan masifun da suke faruwa a cikin mu da ba ma iya hana ƴaƴan mu da ba ma iya hana kawukan mu da ba ma iya kare kan mu shine bari ga muku wani abu annabi adam da nana hawawu a cikin aljanna suke tunda Allah ya halicci annabi adam baban mu a gidan aljanna yake shi da mala'iku shedan maki shedan azzalimi shedan macuci shedan abokin gaban mu sai da ya je bi baban mu annabi adam ya sa masa waswasi ya saba wa Allah fa waswasa ilayhi shaytanu qala ya adam hal adulluka ala shajarati alkhuld wa mulkin la yabla ya sa wa annabi adam je kaka dawo da waswasi yace ya adam in nuna maka wata bishiya da idan ka ci zaka dawama anan gidan kuma za a baka mulkin da bare tsoho ba daman da Allah ya shigar da annabi adam da hawawu gidan aljanna ya kafa mai doka shi Allah dabi'ar sa doka yake kafawa zai ce ayi kaza kar ayi kaza zaman lafiyanka ka zama mumini ka zama bawan Allah ka bi dokar Allah Allah ya ce kai Adamu
kar kai kaza kar kai kaza ga wata bishiya can bai boye masa ita ba ya nuna masa wala takraba hadhihi shajara fatakuna minaz zalimin da kai da matarka Hawwa'u kar ku kuskura ku kusanci ba wai fa ku taba ta ba kusantatta wacce bishiyar bana so aje wajen ta kaga doka ne kar ayi waye bada Allah in kun yi za ku zama cikin zalimai ina Allah yana gama yi masa bayani sai ga maki ya zo shedan dama an samu sabani lokacin da Allah ya halicci annabi Adam lokacin da Allah ya halicci annabi Adam ya umarci mala'iku yace ku je ku yi masa sujjada wannan dan Adam kenan za a samu zuri'a bayan sa za su rayu a bayan kasa annabi na ne mala'iku duk suka je suka yi sujjada shedan sai da aka fara halittar sa kafin halicci annabi Adam sai ce ya za a kawo wani daga bayana a ce wai ni in mai sujjada to wannan shine asalin samuwar hasada yaya wani na haife shi yaya wani na girme shi yaya wani na fi shi kaza na fi shi kudi na fi shi matsayi na fi shi kaza yaya za a bashi mulki a ce in bi shi shedan yace yaya Allah la ilaha illallah Allah fa yake gawa yaya zaka ce nayi sujjada ga wani yaya zaka ce ni da kalice ne da wuta khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin shi ka halice shi da tabo ka zo ka ce ni nayi wa sujjada wannan yace ba zan yi ba wannan shine asalin hasada asalin girman kai asalin saban Allah mala'iku su ba sa saba wa Allah suka yi sujjada gaba ɗaya wa annabi Adam sai shedan yace ni kuma nayi alƙawari wannan mutumin da ka fifita shi a kaina la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila wallahi sai na halakar da zuriyarsa gaba ɗaya kuma ya zama abokin gabana daga nan har kiyama ta tashi zamu yi ta zabga gabani da shi wannan annabi Adam ake gaya wa shedan yake gaya mai gabar shedan saboda bala'i bata tsaya akan baban mu kakan mu annabi Adam ba bayan annabi Adam ya bar duniya har yau shedan din nan tsohon najadu muna tare da shi bai mutu ba yayi alƙawari yanda ya cuci baban mu annabi Adam ya fidda shi daga gidan aljanna mu ma sai ya hana mu shiga aljanna shine fa waswasa ilai shaytan kawai yazo ya samu annabi Adam ya fara mai waswasi ya nuna shi masoyin sa ne ya nuna masa ai Allah da ya hana ka kaci wannan bishiyar ai bai so ka dawoma ne anan ko raka yake so kai amma in kaci wannan bishiyar bayan da za a yi ka fita shi kuma annabi Adam baya so ya fita daga aljanna kawai sai ya bi umarnin shedan shawarar shedan kawai sai ya ci fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma yakhsifani alayhima min waraqil janna wa asa adamu rabbahu faghawa a wata ayar Allah ya kiraye shi yace kai adamu alam anhakuma an tilkuma ash-shajara ban hana ku ci wannan bishiyar ba wa aqul lakuma ban gaya muku ba kai da Hawwa'u cewa shedan maki ne a gare ku ban gaya muku ba inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin anan kuma Allah yace shedan ya yaudare shi suna cin wannan bishiyar kawai sai kayan jikin su gaba ɗaya sai ya cire sai tsirara tsirara daga nan malamai suke cewa mai saban Allah yana yawo ne cikin tsiraici ko ya sani ko bai sani ba duk wanda ya rungumi saban Allah ko da riga a jikinsa a wajen Allah tsirara yake a wajen mala'ikun Allah tsirara yake kamar yadda annabi Adam shedan ya sa shi ya ci wannan bishiya wannan shine abin da ake ce da shi sabo al-isyan ma'asiya an ce yayi bai yi ba ya bi shedan to duk wanda ya saba wa Allah a duniya shedan ya bi babu wani sabo da aka yi shi a duniya ba shedan aka yi wa biyayya ba kawai sai tsiraici ya same su suka yi ta ballan bishiya ganyen bishiya daga nan ne dan adam duk inda mutum yake ko mun talaucinsa inda yake to sai ya nemi ganye ya rufe al'aurarsa ba zai iya yawo haka tsirara ba sai dai tsinanne kafiri mushriki wanda yake dan izgili amma duk inda mutum yake
Allah ya ko musulmi ko ba musulmi ba in dai yana cikin tsareci to sai ya nemi ganye kuma babba abin da zai fara nema ganye ya daura shi ya daure to haka annabi Adam suke a gidan aljanna da ganye wa asa adam rabbahu fagawa Allah ya ce ya saba ubangijin sa amma daga baya Allah ya zabe shi Allah ya jawo shi kusa Allah ya umarce shi da tuba ya tuba jama'a wannan shine kissar asalin sako saba wa Allah tabaaraka wa ta'ala shedan yayi alƙawari yace wallahi thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirina yace wallahi ya ubangiji sai nazo da bayin nan naka ta gaba in halakar da su in sun fi karfi na sai nazo ta baya in halakar da su in sun fi karfi na sai nazo ta dama in halakar da su in sun fi karfi na sai nazo ta gun halakar da su yace sai na basu billahi alazimu sai na basu mafi rinjayen su ba za su rinka gode maka ba kuma yanzu abin da yake faruwa kenan mutum Allah ya masa duk abin da ya masa amma wallahi baya gode wa Allah mutane suna sha'awar luwadi suna sha'awar zina suna sha'awar shan giya kaga musulmi a gidan giya yana shan giyar da arne baya shanta yanzu wasu sabubbukan da ake yi wallahi barnar da musulmi yake yi sai kaga kafiri ma baya yi daga biki kawai yau idan ka duba musulmin mu daga biki kaga biki ni'ima ne aure kawai kaga inda ake saban Allah a kira masu kida da waka ai tsiraici ai zina da yan mata samari su zo su yi wanka su saka gilas su rike wuta su ta diban yara yan mata ana lalata su yaran mu yau yan mata yanda ka san tsirara za su tafi ta matsa jikinta ta cire duk abin sha'awan ta bayyana ta matsi wata amarya da na ganta ana nunawa ana taron biki komai nata a waje ne da uwarta da ubanta da surukanta da uwar mijinta da uban mijinta a wurin wannan taron da ake yi duk wani surukinta yana wurin amma wallahi haka ta fito mallam hatta pant din da ta saka mallam ana hango shi breziya kuwa wani kelle ne kurin ta dan rate gaban maman kawai ta dan tare shi kawai ta dan rate shi haka a haka ta fito ana ihu ana kida ana rawa gaba ɗaya masalla ne ba kafiri ko dai a ciki wannan shine sakayyar da al'umma musulmi yau suke wa Allah idan ya musu ni'ima ta yin aure ayi kida a hadu maza da mata a rungumi mata a sa miji yazo ya kama matarsa a fili ya rungume ta ya tsotse ta akwai wanda mallam la ilaha illallah a fili mallam ana musu kida ana ihu yana runguma ta yana rungumanta har sai da yazo yana kokarin sa hannunsa a gabanta mallam duniya tana dauka a yanzu idan ka daga wayarka kai sacin zaka ganshi amma shi fa yana da babban riga a jikinsa wannan shine yau abin da al'ummar musulmi suke wa Allah takaiya ba dole Allah ya jarabe ku barayi su ta sace ku ba Allah ya hada ka da mutumin kauye ba fulatani da bai iya ABCD ba yazo da gindin bindiga ya dauke ka kana da miliyan dubu ya daki kiyarka ya zagi ubanka wallahi yace shiga daji ya tsitsi neman albarka yace ba da kudi in baka ban harbe ka haka wani attajiri ya gaya mai yace mallam naga wulakanci a rayuwata yace mallam ban taba ganin wulakanci ba sai ran da aka sace ni mallam yace ban taba rena kaina ba yaro karami dan shekara 17 18 a share yake dura mun kurin yace kana jinkirtawa zan kwace ka yace dare yayi muka shiga daji ana ta tsallaka rami in fada cikin kwacemi in fada cikin ciyawa mu tsallaka ruwa mu yi kaza mun gaji zamu zo na ce tashi yace mallam kashi in zamu je yaro yana tsaye akan ka abin diga kana kashi kana yana sauri ka gaba yace wanka rafi muke yi wanka rafi haka zaka kwabe rigar ka zigidir ka shiga yaro yana kallon ka da bindiga an sace ka kana kuka kana cewa a sai da duk abin da ka mallaka a kubutar da kai wannan dan adam ne yake maka wannan azaban ba mala'ika ba ba Allah ba idan ka ki Allah ka ki bin Allah sai Allah ya sallada dan adam ya gyara ka ya kera ka ya ci mutuncin ka kuma dole ka be shi a dole aka daina hawa motar haya a dole aka daina bin hanyar kaza zuwa kaza masu jirage suka samu kudi suka yi ta ninka kudin jirgi
gurin da da 20,000 ake zuwa aka mai da shi 120,000 a hakan ana ribibi a biya kun ki biyan zakka kun je kun biya kudin jirgi ka ji ka taimaki dan uwanka Allah ya jarabe ka an sace ka wannan miliyan 100 da ka tara ta kai baka gina masallaci ba kai baka taimaki marayu ba kai baka kaza ba wani ba kauye ya zo ka dauka ka bashi kuma har da godiya wani dalibi na yake ga mai ce mallam ni na kai kudin mallam na ga mulki yace ai din masu mulki nan din iska suke ai yace ai mutanen nan na daji masu bindiga nan su ne masu mulki ai yace ana ma tsawa zaka zubar da miliyan 50 kuma ka tsuguna ka ce muna godiya fa yace kuma ku yi mana addu'a ce Allah ya taimake ku akan aikin ku Allah ya agaza muku Allah ya tsaya muku zaluncin da ake muku Allah sa dabba haka zaka fada dole su ce amin ka bada kudi kuma kai godiya amma yau ga Allah da baka ganin sa yace kai sallah ka ki kai kai azumi ka ki kai kai sadaka ka ki kai ka daina zina ka ki ka daina daina ƙarya ka ki ka daina daina caca ka ki ka daina daina zalunci ka ki kana zalunci kana zalunci Allah ya hada ka da dan adam dan uwanka ya maka zaluncin da zai hana ka kuka to wannan ku rubuta ku aje duk lokacin da dan adam ya watsar da Allah to sai Allah ya ya jarrabe shi da wani abu kuma a duniya da zai zo ya gama da shi haka zai koma ya mutu da bakin ciki mallan da bacin rai ba wulakancin da ya wuce wannan a duniya to babban wulakanci kuma sai ka mutu ka ganka a wuta a lokacin mala'iku za su wulakanta ka za su ce da kai alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun qalu ghalabat alaina shiqwatuna وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ أَوْ تَأَيَّتَ فَتَخَذْتُمُوهُمْ سُخْرِيًّا حَتَّى أَنْسَوْكُمْ ذِكْرِي وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ إِنِّي جَزَيْتُهُمُ الْيَوْمَ بِمَا صَبَرُوا با ان كرنتا مكو ايون الله الدنيا با با كون يكو ايكي دشي ما با ان تشي كذا با با كون يكو يي با تو يو غا ساكاموكو دو وندا اكاي ماي واعزي بيبي با ya shirya ranar da zai zo da na sani da cize yatsa a gaban Allah wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idha ajaani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula hadha wannan ranar da zakai da na sani haka zaman ka na lafiya ka bi Allah ka huta kai iya kokari duk abin da Allah baya so kace zan yi kokari in daina na'am ba za a ce mutum baya saban Allah ba kowanne dai yana saban shi ai kaga yanzu annabin Allah ne aka baka labarin shi to abin da ake so kwatanta amma banda ganganci banda izgilanci banda Allah ya jarabi mutanen farko da suka gabace mu al'ummomin da ba mu ba wai dan ya zama wa'azi da ainihin wato nasiha gare mu mutanen ainihin wato adawa manyan mutane ne da Allah musu halitta mai girman gaske amma sun yi gadarar ƙarfi sun yi gadarar isa sun yi gadarar technology sun yi gadarar power amma da Allah ya zo ka san da me Allah halakar da su da iska kullum wata iska bakarariyar iska Allah ya koro ta ba ta da gabar ba ta da yamma ba ta da kudu ba ta da arewa tun suna hangota daga nesa mallan ashe Allah ya shirya musu ne zai halakar da su mutane ne da suna da karfin da suna ga babu wata iskar da za ta iya daga su sama saboda nauyin su mallan idan abu yayi nauyi ya kame ba kowace iska take iya daga shi ba da haka suna alfahari da wannan cewa su ba ba wata iskar da za ta zo ta halakar da su Allah ya zo da wannan iska kullum sai ga ta sura mutun tana sama da shi tana sama da shi tana sama da shi sai ta kai shi karshe ta sako shi ta fasa shi gida biyu haka wasu suka lalace suka tafi a sama suna da rai suka sauko matattu ka annahum ajazu nakhlin khawiya Allah ya ce Allah ya dammara su a cikin gidajen su a cikin gonakin su suke gadara adawa suna da gonake adawa suna da shuka adawa suna da dabbobi wallahi mallan da gonakin
da dabbobin da shukar tasu da duk abin da suka mallaka da tafka tafkan gidaje mallan wurin gaba ɗaya sai da zama kufai ya zama baki kirin Allah ya halakar da su da iska sun kone gaba ɗaya har zuwa tashin alkiyama da samu dawa su kuma tsawa kaga wadancan da iska wadannan kuma da tsawa ka duba Allah in ya tashi ma azaba ba wai fa da wuta kadai ba Allah yana yin azaba da abuwa da yawa wannan iskar guguwar da kake gani na rantsa maka da Allah daya akwai guguwar da in ta zo ta bi wuri ba abin da ba za ta tumbuke shi ba abin ba kafa shi kuka yi ba to sai ta je karshen gindin sa ta bubbugo shi gaba ɗaya ta watsar da shi ba wani abin da yafi karfin iska Allah yana kawo muku irin karama ne kawai da za ku rayu a cikin ta amma dan ka saka rodi ka sa inci 16 ka sa inci 30 ka sa inci kaza ina ruwan malaika da wani inci rodin ka kaza da iska Allah zai halakar da kai wannan kuma tsawa samudawa adawa da iska samudawa da tsawa tsawa Allah yayi musu malaika ya daka musu tsawa sai ya fasa kirjin su ya fasa zuciyar su gaba daya sai su fadi su mutu fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardha ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون الله يقول أكون مكشي سدى إسكا أكوي وانا مكشي سدى تاوى أكوي وانا دا مكا أي كاموسو دا جرجزا كسا مالا كسا چه كوي تيرا دا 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 تفشي دكسي كفانا كجوكو تنبي جرجزا كسا دا أكي أكسا توكي توكي أولنا شكرا دكا دكا السيكونسني أما متن دبونو سكا متو mota dubu nawa ta akai asara masallaci da gidaje nawa akai asara su dan adam nawa bene mai hawa 100 guda nawa ya fadi duka duka ko minti 1 bai yi ba wani masanin yanayin kasa ya ce da wannan girgizar ta kai minti 1 to da an yi asarar da a duniya a tarihi ba za a taba bayanin irin ta ba minti 1 kawai in Allah ya kada kasa minti 1 yanzu ba muna zauna nan ba inda Allah kiyaye za a yi girgizar kasa na 1 minute kowa sai ka nemi shi ka rasa ai kasar ce da muke zauna kanta za ta girgiza sai ta bare kowa sai ya fada duk gini ya fada kogi ya fashe har in an yi girgiza kasa fa hatta kogi barewa yake gida biyu kaga ya bare yana ta surkumawa kasa kawai ruwa yana ta shiga kawai to akwai wanda da girgizan kasa akai akwai wanda da ruwa ga ruwan dufana mutanen annabi nuhu da suka saba annabi nuhu saban Allah suka yi Allah ya saukar da wani ruwa sama ruwa kasa ruwa gaba ruwa kudu ruwa yamma ruwa arewa ruwa ko ina ruwa mallan kamar da wasa ana shiga gida ana kuya mallan sai da ruwan nan aka ce duk duniya ba inda bai je ba wannan saman da kake gani in Allah ga dama zai saki ruwan da duk duniya ba inda bai je ba yanzu ku mutanen shalek ga ku ga ruwa a bayan ku watakila in yayyo kora ma za ku jiyo duriyar sa shekarun ka duk wanda ya shekaru anan gurin haka ya tarar da wannan ruwan daga ina yake zuwa ka sani ruwan nawa ina Allah ne in Allah ya ga dama ballo shi kullu zai kowa sai ya tashi ya tafi da mai dogon gida daga jeren gida da mai doguwar kafa daga jere kowa sai ya tafi amma waye rike shi Allah Allah ne ya rike shi mun je bakin teku aka kai mu ziyara muka je mu gani ce Allahu akbar Allahu akbar mallan in kana so kaga halittar Allah kaga ruwa kaga ikon Allah je ka teku kaga ruwa iya ganin ka a nuna maka nan bai da karshe ruwa ne bai da karshe akwai inda dignacin bature da bala'in sa in yayi tafiya ya tafiya bai zai dawo ba duk kwale-kwalen nan da kake gani akwai inda ba sa zuwa kuma ruwa ne ba bishiya ba komai amma kana shiga ba zaka fito ba kwanan nan ma ai akwai wadanda wasu yan Pakistan da wasu wanda suka shiga binciken jirgin Titanic wajen shekara 100 ko da ya nitse shi mai jirgin Titanic ana ba da labari cewa jirgi ne yayi na ruwa mai iya karfin da a duniya ba a taba yin sa ba mai girman da ba a taba yin sa ba mai injinan da ba a taba yin sa ba ruwan da zai hau kan teku da ya gama wannan jirgin sai ya izgili ya ce ko Allah bai isa ya kare wannan jirgi ko ya halakar da wannan jirgi ba in kuna jin Titanic ku dai ku yi browsing
sai da mutane suka cika mutane dubbai suka haushi sun manta mai jirgin yayi alfari wannan ruwan da suka hau suna gudu suna cikin tafiya suna so za su je wani wuri ana so a gwada jirgin gudun jirgin ya je ya dawo a lokaci kaza a nuna kwarewa da technology da science suna cikin gudu a cikin ruwa kawai mallan sai suka isa wani wuri sai ga wani abu kamar girgije kamar gajimare a shekan kankara ne kankarar cikin ruwa ta fi dutse karfi ruwan tekun ne yayi kankara ya daga ya zama kankara zama ice block ka san teku akwai inda in kai tafiya kai tafiya ba wai ruwan bane kankara ne kurin a daskare kawai kuma kankara nan tana iya fitowa ko ina jirgi ba gadara sai gudu akan ruwa ba kuma abun mamaki kankara nan tahowa take suna gudu ba sani ba suna hango shi ga nesa ashe yawan sa ya kai ga ba za su iya kwana ba mai jirgi yana kokarin ya kauce wa kankaran nan tana tahowa jirgin yana gudu kankaran tana tahowa jirgin yana gudu kankaran tana tahowa ashe kankaran daga sama har kasan ruwan ne duba mulkin Allah duba sarauta Allah wannan ruwan da kake gani halitta ce ta ubangiji da shi kadai ya san me yake ciki daka kafin ya ƙara so kankaran nan ta zo yayi kokarin yayi kwana da shi ina ya juyan amma wani bangare na jikin jirgin ya daki kankaran sai kankaran ta raba jirgin gida biyu to ina cewa even God can never defeat it or even God cannot break it to ba God ba ga halittan God creation of God have created creation of God have broken it baturan banza baturan wofi makarecin banza kankara da aka jirgin yayi yaya sai tuntsura yana tafiya ana ihu ana kira ga masu life jacket din nan ga su irin rigan nan da ake sa ta ruwa suna tafita suna tafita suna tafita suna tafita suna tafita suna tafita ina jirgi sulmukawa yake har yanzu bai kare zurfin teku ba ana kallo sai da ya nitse da wasu wanda kuma suka kawo kan ruwan gaba daji bayan daji ne kafin a tabo a kawo musu taimako sanyin ruwan ya kashe su da wanda kifi ya fito ya cinye su mutane aka yi asara wanda aka yi riskin bai fi mutum dubu ne da kaza ba sauran duk sun mutu to wannan jirgin babu shi ba karfansa har yau wajen shekara 100 to shine wasu suka ce wai bari su bincike su ga yaya an yi wata na'ura da za su ga karkashin ruwa su je su gano me yake ciki suna tafiya suna tafiya suna tafiya ai duk gadaran mutum in ya tafi ai yana cikin wata kwalba ce ko Allah zai iya da raban kai kwalbar ta je ta daki wani kankara ko ta daki wani dutse ka san a cikin ruwa akwai duwatsu fa ina dutse da kake gani sama din nan mai tudu akwai tekunan da kogunan da a cikin su ma akwai duwatsu ruwan ne ma mai duwatsun ta dake shi ya fashe iskar da kake sha ba tana daga waje bane ba sai da na'ura za a sarrafa ta ba abin sai yake daukan control har yau ba sai inda suke ba mallam yanzu wannan bai ishe ku aya ba akwai wani guri ba mu da triangle ake ce da shi wannan wurin ko a sama ko a ƙasa ba wani jirgi da ya sai ba wannan wurin amma yi alama duk jirgin saman da ya shiga wannan wurin ya bata burus duk jirgin kas jirgin ruwan da ya shiga wannan wurin ya bata bature ya kare iya binciken sai gane me ya a wannan wurin har yau ba su gane ba ina yan science ina geographers ina baturan ina masu inkarin Allah ina masu cewa sun isa wannan abun zahiri ne yana nan a fili wa nuruhim ayatina fil afaqi wa fi al anfus Allah ya ce muna nuna musu ayoyinmu a halittun duniya gashi abun zahiri za ku yi imani da Allah ba su yi ba a kawukanku kanku Allah yana nuna muku ayoyi amma ba ku dauki wa'azi ba ba ku yadda akwai Allah ba wai dole dan adam wai sai ya saba wa Allah ga mutanen annabi lulu kuma ni ruwa mana insha
dan nayi shiru nayi shiru naga abin sai nayi magana ko ka kawo ruwa ma dan agaji baka burge ba mallan zai fara wa'azi baka aje ruwa ba sai sarawa da zanzaran banza mara amfani to ai wannan zanzaro mallam ba a taimaki mallam ba ka gama ba shi kawai an jima ka dada kawowa kai ma za mu yi wazi akan kan Allah ya sa da zanibin masu hana ruwan sha to ai naga mallami mai wa'azin ba kula da shi ba naga an fara kawo muku ruwa kuma karba za ku yi ku sha ku bani ina ta ihu shi yasa na fara neman taimako wa kaina tukunna eh kwarai da gaske kuna tare da ni ga wata al'umma annabi ludu al'umma annabi ludu abinda suka kware da shi luwadi neman maza wannan mugun zunubin da yau ya zama ruwan dare namiji ya nemi dan uwansa namiji subhanallah namiji ya kwanta da namiji wal iyaz billah kafin ku ya ku yan ge kafin ku ya ku yan neman maza kafin ku ya ku yan luwadi kafin kai ya kai mai sha'awar dan uwanka namiji an yi wata al'umma ta annabi Lut annabi guda Allah ya turo musu aikin su kenan namiji ya danna namiji ya luwadi da shi annabi Lut yayi wazi iya wazi ya karantar iya karantarwa ya ja kunne iya jan kunne ya yi fada iya fada daga cikin wanda Allah ya fara jarabarsa da shi matarsa ita ma tana goyon bayan wannan mummunan zunubi ta haka da annabin Allah ya yi aikin da zai yi mutane suka ƙi su yi imani babban abin da mutane annabi Lut suke sha'awa kulin gasa suke namiji ya kwanta da namiji wadda yau wannan zunubi ya zama sana'ar wasu a cikinmu kaga mutum da kamala kaga mutum da mutunci a ido da riga da rufin asiri da kaza da kaza da kaza amma wallahi aikinsa neman maza da shi yake rayuwa mai neman maza ya fi sha'awar namiji akan matarsa ta sunna mai neman maza in bai kwanta da ɗa namiji ba hajji yake kamar yana wani zazzaɓi ko wani ciwo-ciwo masu neman maza yau sun samu gata a duniya ta tsiya ƙungiya ce mai rijista da wasu gwamnatoci ma sun musu rijista sun yarda da su zunubin da Allah ya halakar da alƙarya al'umma guda saboda shi amma yau akwai wanda sana'arsa kenan in kana neman namiji za ka kwanta da shi shi zai kawo maka aikinsa kenan kamar yadda kawalai suke kawo maka mata kala-kala ko yan mata ko zawarawa ko na aure ko masu shekaru da yawa ko masu ƙananan shekaru akwai waɗanda suke kawalai ne su kuma maza za su kawo maka kuma a cikin duk nau'ukan mutane kala-kala akwai su da a ce namiji yana ɗaukan ciki da yawa akwai mazan da za ku gansu da ciki a bakin kasuwa ko a bakin tasha akwai yaron da ya zo ya same ni na gan shi iya kamala Allah ya masa ga gemu ga komai na rantse da Allah in kun zo sallah a masallaci za ka ce ustaz bismillah saboda tsabar kamalarsa ya ce malam na ji wani wa'azinka na zo ne in shaida maka wannan abin da kake faɗa aikina ne sana'ata da shi nake ci na sha na ce kai ɗin kai kake zuwa kai da wani ko ku kai ne kake ba da kanka ya ce malam ni ne nake ba da kaina ya ce amma fa ana samu ya ce ba irin nau'in mutumin da bai kwanta da shi ba la ilaha illallah ka ji na gaya maka irin abin da na gaya maka ɗazu na sabon Allah da mutane suke ko
amma da gemun sa da kamalan sa da komai ka san me yayi da rashi abin da yake samu na duniya to shi yasa yau hatta alaka danka ka san wai alakar da yake yi da wani da alhaji wani da officer wani da wani wani wai me alaka su me hada su wallahi ku bincika akwai wanda zaka ga kawai ana tare amanne Allah ya san me ake yi ka bincika duk wanda ya dandani neman maza bai sha'awar mace malam duk inda mace za ta kai da kyau da komai shedan ya cire masa sha'awar ƴa mace din da aka saka masa ya sa masa kawai namiji yake sha'awa suna da group group a waya in kai wasa sai a tsunduma ka a cikin group din ko a WhatsApp group WhatsApp group na ƴan neman maza bare irguba ke sa mutun yaje ya ta shiga group din da bai san suwaye ba kawai kaga sunanka an tsunduma ka a cikin wani group a waya kawai kaje kai ta following hadari ne a hankali zasu ji hankalinka akwai group din da in an saka ana saka kawai bayan ƴan kwanaki zaka ce za a ce ma turo account number ɗinka unknown person turo account number one of your friends a cikin group zai turo maka kuma zai tura maka kudi ba ƙarya bane ya ma tura ma receipt ka ta godiya ka manta sai a gayyace ka wani taro wataran sai ce ni dan group din ku ne zaka group ne ana tsawa wasu abu na wasanni na raha ko na abu dan kadan sai a dan je ko yan wadannan abubuwa haka ba su sai ba baraka iya ganewa ba kai a matsayin ka na bako suna da wasu language da suke amfani da shi baraka iya fahimta da wuri ba sai a gayyace ka taro da an je taron su ya su ne daga nan kawai sai ga ana ta matsanka ana abubuwa wani yace yana zaune da wani kawai sai ga yana kokarin sa masa hannunsa a gaban sa kana zaune kuna hira da mutum kawai sai ga yana taba cinyarka daga cinyarka sai kokarin taba ma al'aura duk wanda kaga yana maka wannan dan neman maza ne ko kuma kana tare da mutum kawai yana kokarin taba maka duwawunka haka haka suke yi ba su da kunya ƴan iska ne yana latsa ka ne ya gani ko ya rinka taba maka wani abin da zai ji sha'awa shi daga nan sai a dauke ka malam za a sake ma kudi masu yawan gasken da imani ne kawai zai iya tsallakar da kai in ba kai da gaske ba ka zama memba da yawa cikin yaran mu talauci da buƙatar yau da gobe ta kan sa su fada cikin wannan group din min haisu la yashurun ta inda ba sani ba kaga wayannan da kake gani malam wato bala'in dake cikin wannan abar Allah kadai ya bar wa kansa sanin bala'i dake cikin wannan abun sai wanda Allah ya kare shi wallahi zaka zo kana amfani da ita ka fada cikin wata masifar da baka ma sani ba zaka dade kana mu'amala da wasu mutane mutanen banza ne ƴan iskan duniya ne baka ma sani ba ga kungiyoyi daban na fada da musulunci wani yace sai da yawa gari yazo yana tambaya wai wai shi kan wai sallan nan da yake wai mai amfanin ka ne wai awa yake yi yace sai da yawa gari yazo yana tambaya wai yace asuba ya dawo yi azhar ya dawo magriba isha'i yace ya dawo yace wai wawa yake ne wannan wahalar kam wani ne ya jefa mai shakka yace wai kai wannan aikin banza wa kake wa Allah yace ina Allah yake kai ka taba ganin sa ka nuna Allah ina yake sai ya shiru turus to bai je makaranta ba bai yi karatu ba sai ce bata lokaci ne yaudara ce kawai ka je kai more duniyar ka yi abin da ga dama ba wani Allah wannan duk a group group ake koya mutane wannan sai a ce in akwai Allah me yasa wani ya mutu in akwai Allah me yasa ya bari annabawan suka mutu in akwai Allah me yasa yake bari ba wannan suna sallah ba suna azumi ba me yasa ya bari kaza same su irin wannan shakkan za a sa maka cewa wai a nuna maka ai ba Allah in akwai Allah to shi Allah tunda shi Allah ne me yasa ya bar wanda suke bin sa suke mutuwa daga nan an sa maka shakka to wannan harka ta neman maza malam yau ta zama masifa ta zama bala'i yau a cikin matasan mu da manyan mutanen mu da yawa ayyuka na gwamnati wasu ba a samun su sai ka ba da mutuncinka kamar yadda a da a shekarun da abin da muka sani idan ana so a ba wa mace wani abu tana neman wani abu ko cin jarabawa a jami'a ko a kwaleji ko wani bukata
sai a nemi mutuncin mace in ta bayar sai a bata har yanzu din har gobe akwai matan da in suna neman abu mutuncin su suke bayarwa a basu har yau har gobe to yanzu Allah ya kawo lokacin da namiji ma in yazo yana neman wani abu ya zama desperate ya zama ya shiga larura ba yanda zai yi sai a tallata masa za a baka amma sai kai kaza ana yi kuma abu ne da za a je a yi da kai ba wanda zai gane makocinka bai san kai ba matarka bata san kai ba ba wani wanda zai san kai kai ka nade wandanka kawai ka tafi ka samu biyan bukata amma Allah ya san kai rabbus samawati wal ardi ya san kai to yau yana cikin masifa bala'i da Allah ya jarabi wannan al'umma da wannan masifa to mutane na buludu yayi ta fama da su su daina ba su daina ba wata rana Allah ya turo malaika jibrilu da shi da ɗan rakiya mala'iku suna tare da shi duman yaman yaman mala'ikun duniya nan Allah ya hada su yace ku je ku samu waɗannan mutane masu luwadi masu neman maza a halakan mun da su inji Allah da suka zo za su halakar da alƙaryar suka tarar da annabi ludu ya tafi gona baya gida suka bi shi a gonan suka zo a siffan samari matasa kyawawa suka ce da shi mu ƴan aike ne daga Allah ma'ana mu mala'iku ne amma mun zo a siffar mutane yau za a halakar da al'ummarka masu neman maza ya kai mai neman maza ka ji sakamakonka ya kai dan luwadi dan ludu ya kai mai ba da mutuncinka za mu halakar da su aka ce a riwaya ya dauko itace ya saro itace da za a dafa mai abinci a gida Allah Karim yau ga annabin Allah a daji yana sarar ice da za a dafa mai abinci ashe ba aibu bane zuwa gona ashe ba aibu bane neman na kai ashe ba aibu bane kare mutuncin kai mutun ya nemi na kanshi suna tafiya suna hira yace ina ba ku hakuri Allah ya jarrabe ni da mutanen banza yace na zo cikin mutanen banza qauma sau'in fasiqin malan tun daga hanya mutanen annabi ludu suka fara kai hari ga waɗannan mala'iku in sun zo wucewa kamar yawun bakin su zai dige saboda sun ga ɗan namiji kyakkyawa to haka ɗan luwadi ɗan neman namiji yake duk inda ya ga mutum mai kyakkyawan halitta to hankalin sa a tashe yake zai bi shi da mota zai nemi lambar wayarsa sai ya nemi yayi alaka da shi kuma abun mamaki malan sun fi neman yara ƙanana ƴan shekaru teenagers ƴan ƙananan shekaru masu shekara 10 ko shekara 11 12 shekara 13 14 15 wani yake cewa in yaro ya rika ya kai 17 18 har ya kai 20 ma wannan ya rika yayi girma da yawa kamar kubewa ce in ta rika ba ta da dadin miya to sun fi son masu ƙananan shekaru malam kamar yadda mutum yazo aure yana samun yarinya mai karamin shekaru haka suke yi suka zo gidan annabi ludu ya sauke itace ya shiga gida ya kawo musu abinci ya ga ba sa ci to mala'iku ne ba sa cin abinci ba sa ci ba sa sha Allahu akbar ka duba mala'ika haka yake rayuwa ba ci ba sha ba komai kuma yana rayuwa kai kuma yau in aka dauke maka wuta sati daya zancen ka ya kare da zarar ka je ka rasa dumame kwana uku zaka fara zage zage a garin ku dumame kawai ka rasa suna nan sai ga mutanen annabi ludu sun zo sun kewaye gidan annabi ludu ka san me suke so wai waɗannan bakin da annabi ludu yayi wai su fito su kuma za su karfe karbe su da karfin tuwo su danne su luwadi da su kawai sai ga an ciccika masa kofar gida ana leke yace ya ku mutane na waɗannan daifi ne haula'i daifi fala tafdahun baƙina ne wannan kar ku kunyata ni
yace in sha'awa kuke yi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid ku ji tsoran Allah baƙina ne waɗannan ga ƴan mata a gari ga yara ƴan mata a gari in kuna sha'awa ku je ku yi aure waɗannan baƙina ne kar ku kunyata ne ku yi min halin naku suka ce da shi ai kai ka sani malana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid a cikin suratul hud ba mu da sha'awa ba mu da wani haƙƙi akan yayanka mata ko akan yaya mata na gari mu ba mu san mata to duk inda dan luwadi yake baya sha'awar mace yayi aure wai sai dai yayi aure dan kar a ce bai ba amma gaba ɗaya sha'awar mace baya yi wa innaka la ta'lamu ma nurid suka ce ya kai ludu kai ka san me muke so yace yanzu ba mai hankali a cikin ku kun yata ne za ku yi da mala'iku suka ga jayayya ta yawa mala'ika jibril da israfil fa suka shigo samari shigan matasa samari lafiyayyu kyawawa ba san ba mala'iku ne ba ya tsorita ya ga kai kamar za su kai farmaki su kunyata shi su kama wannan bakin sai suka ce ka kwantar da hankalinka ba su isa su zo kanmu ba ya lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik mu manzannin ubangijinka ne mu mala'iku ne waɗannan ba su isa su zo inda kake ba nan ka kyale su duk haukarsu ba wanda ya sai tsallako nan lan yasilu ilaik fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl kawai abinda muke so dauki iyalinka wanda suka yi imani da kai a cikin yankin nan na dare ku fita ku bar garin nan kawai yau kar ku kwana a garin nan wala yaltafin minkum ahadun kar ɗayan ku yayi waiwaye duk abin da za ku ji in kun ji rugugugugugugugugu kar ku waiwaya suka ce yau za mu halakar da waɗannan mutanen ko ɗaya ba za ka tarabbas za su mutu yau malam kafin annabi ludu ya bar mutanen nan ya san cewa yau ƙarshen su ya zo to ya za a yi da matarsa ita ma kafira ce kuma tana goyon bayan wannan neman mazan suka ce to abinda za a yi in ta bi ku kar ka kore ta amma kar ka gaya mata kar ta waiwaya in ta tafi za ta ji ƙara kuma za ta waiwaya duk wanda ya waiwaya sai wannan azabar ta shafe shi to ku sai ta waiwayo hakan akai kuma shi bai ce mata kar ta waiwaya ba sauran duk yace me kar su waiwaya ita kuma bai gaya mata ba ana yi suna juyawa suna tafiya Allah ya ce faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id muka daga garin yan luwadi muka yi sama da shi kasan muka mai da shi sama saman muka mai da ita kasa muka mata juyin waina bayan wannan muka yi musu barin duwatsu na wuta min sijilin mandud wanda duwatsun daga wajen Allah ma sai da Allah ya sa aka musu shaida muka gama da su ana fara daga su gari ya fara kara har sai da aka jiyo karan awaki da tumaki da karnukan gari suna kara matan nan ta juya azaba ta haɗe da ita ka san me yasa ta yaudara annabi lutu tana tare da shi ita ma ga abin da ya same ta sai ta ɓace ƙarshen abin da Allah ya musu ya kifar da su ya rugurguje su gaba ɗaya ka daina jin labarin su har yau ustaz wai wannan dan me aka musu wannan saboda neman maza da haka a cikin sabo a cikin zanibi a cikin laifi akwai luwadi akwai neman maza na fara karfe 10 saura kwata zan kuma tsaya karfe 10 daidai yanzu insha Allah ta'ala ku yi hakuri da abin da kuka samu
abinda na faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada wanda nayi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwarsa abin yana da yawa bai kare ba Allah ya sa mu cika da imani wa bihadal